alaka ta da nabi ya sultahi. Idan alara ta sauke ni sai waccan ta daga ni lillahi. Duk mai neman ma'aiki ya neme ni ya bani sakon ji. Malan kadarin ma'aiki yasa aka baka uwa da matarka. Malan kadarin ma'aiki yasa aka barka a kan kafafunka. Malan kadarin ma'aiki yasa aka kai ka garin masoyinka. Malan kadarin ma'aiki yasa aka barka jikin iyalanka. Malan kadarin ma'aiki yasa ai sati gobe ai sanye. Malan kadarin ma'aiki yasa aka umarce ka kai koyi. Malan kadarin ma'aiki yasa za a yi sallah ake layi. Malan kadarin ma'aiki yasa tayar mota take juye. Malan kadarin ma'aiki yana da yawa wallahi tallahi. Bujirayi fitarsa ranar da ba wani mai girma ga lillahi. Ai annabi duniya ce kadan ta sai ya makamanka. Yau mul'akir da wa za ta yi ita mata ganka ta barka. Halara uku masu karfin gaba ɗaya da suna a tafinka. Ƙarshen magana akai sai a ce Allah ne dai ya zaɓe ka. In zan yi batu akan san ka sai na cewa ni fatilo ne. Aka aikin ke zuwa karkuce mini a batun zukata ne. Da yadda wuta take cin mu za ta ci wana take zai kone. Halar haka ke dumauta mu dan ma an san mu masoya ne. Lambas ai annabin dai ne. Komai kadarin ma'aiki nake kalla a cikin sanar. Dai ne dai marsalil kai kisan na kadar Allah mijin Aisha. Mai kyautar janna karar raba wa sabai har da ukasha. Kai ne aka fara cewa muka samu kai hijira zuwa Habsha. Yau addinin ka ba ma Madina ba har a cikin kasar Rasha. Labbai ka sara da ka warware mana komai sabitul amri. Labbai ka tsaron ilahu zaki aune ni uba ga Ammaru. Labbai ka saka wuta ko da takalma duk inda ka haro. Labbai ka farin jaka da siratul mustaqim markazin sirro. Labbai ka majingina ta kamar komai ya mai gidan ramla. Labbai ka abun faɗi sahibul baraka ta abin kiran Allah. Labbai ka matabbatar rayuwa kai ne dai can ka zo jimla. Labbai ka abin yabo na ji Allah kai ya saka cikin sallah. Labbai ka babar rabu wanda ilahu ya ba wa sunansa. In dai Allah ahad ne Muhammad shi ko wahidu sunansa. Komai ya mallaka mar kamar ya mance shi ya kake sa. Ya saka masa kyau na sabba ya fifita shi cikin halittunsa. Jama'a ta to mu narke a annabi don wataran mu same sa. In yayi magana da yaransa ko wani yare sai ya fuskanta. Dama ya saba sulhunta masu faɗa kuma sai su sulhunta. Halin cuta da keta da tauye haƙƙi ya babbaranta. Wato wallahi Allah Muhammadu dama shi ya cancanta. Duk inda ya sa gaba baya wai gawa tafiyarsa dodar ce. Ko da yaƙi ake yi idan ya shigo yaƙin fa ya ɓace. Dan shi tsara da tsaran ilahu yake yi na ji aya ce. Ga taumara mai ta zo wannan maganar makaki ce. Ci da fari idan ka dube shi sai ka kangas ne fagen kyawu. Tafiyar sai dan yana yi akan turba ya ba a ganin sahu. Ya fitarwa ta yatsunsa kundi kaɗan aisa da subuhu. Kyautar kyau yayi a gunda da miyi Muhammad arzikin laugu. Tabbas shi dan adam ne fa amma kar da mu ce kamar mu ne. Shi nurin ne ala nura karshe dai hasken makaki ne. Kamilul kulli ta zo kuma ya ga gani daga shi zuwa shi ne. Ƴaƴan Adam da shi kansa Adam din ai duk ma'aiki ne. Tabbas ai annabin dai ne. Komai kadarin ma'aiki nake kalla a cikin sanar. Shi ne mai tabbacin ran kiyama dole kai shi aljanna. Kowa ka gani yana tantama ne rabbansa zai kama. Kada an ce mun ba usar kairul kalki rasul zan nuna. Katil arwayu hutun halitta Abdul Qadir zance na. Yau ma kalamin na yayanmu ne baban gida ya baje haja. Yace in zan dago duk abin da ya zantar to akwai hujja. Ni suna na Safiya kanwan Maryam mai son ka ablada. Ita ma Allah ka raya dan nan da ta haifa dan mijin ita. Baba ni ma anan zan fage na san tafiyar ma'aiki ce. Dan na ga da gomashin sayyada a cikin su dole zanna ce. Babaka Allah ya kautar da mai mana zindir kifto kowa ce. Ni ma dai bisalam sai da alma'aruf ga yar ka ta